To jama'a masha Allah alhamdulillah yau gani ga Shamsuddin Nasir Alale. Na sami ƙarasuwa wajen mai gidana Shamsu. Ga Shamsu ga Faruk na Alale. Kun gan shi tare da ni. Masha Allah alhamdulillah. Allah Ubangiji shi ƙara ɗaukaka, shi ƙara hazaƙa, shi ƙara shiga kan al'amura. Allah ya yi mana jagoranci. Allah shige gaba. Allah ƙara nasara, Allah ƙara dubun masoya oga. Allah ƙara kare mana kai. Masha Allah gaskiya yau na yi farin ciki sosai. Na yi farin ciki sosai. Kun ganni. Masha Allah. Kun ganni tare da mai gidana. Gaskiya Ga Faruk ga na Alale, ga Faruk ga Alale. Faruk na Alale kenan. gaskiya Allah ya samu dace. Amin.